danna subscribe, danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura. A kafta labari na zuciya shi na fito na bayyana. ke nake nufi so in na ambata kau da shamaki ki cire karan tsana. Kai nake nufi so in na ambata babu shamaki na cire karan tsana. Mai bakanta so na gabai da ladabi tunda ya zamo ta makar mu jarabi kinam na zo mu kusanto bi da bi babu waiwaye sawun ki zanabi inda lokaci ki kira ni sahibi dai na firgici kauna na bayyana. Baki lallai zai sha su magiya in koya matsa zan dauko kulaliya dan ya san agona ki wuce sarauniya ko sace da ni ba za na barki ba ki sansani rai da jiki duka